Jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewa da kiɗa ya fara, yana kiɗa yana koya har ya iya sa'annan ya fara waƙa. Jarumin ya ƙara da cewa ka san ita waƙa wata sa'ilin saninka ita ce aikinka. Idan ba san ka ba duk yadda za ka yi waƙa mai daɗi kamar kayi a banza ne. Waƙoƙin da jarumi Adam A. Zango ya fara yi wanda ta fara karɓuwa ita ce waƙan Wazobia da Salima da Makosa. Waƙoƙin su ne guda uku da na fara yi na album wanda suka karɓu a duniya. Jarumin ya ƙara da cewa a yanzu waƙoƙin shi za su iya kaiwa 100. Kaga akalla waƙoƙina za su kai 100. Adam A. Zango mawaƙi ne kuma actor ne. Adam A. Zango ya ce ita rayuwa ba lallai abin da mutum yake so shi Allah ya tsara mashi ba. Da haka tambayi Adam A. Zango cewa ya yake haɗa fim da music. Ya bayyana cewa ya fi son music. Babban mutum ba zai tsaya maka awa ɗaya da rabi yana kallon fim ɗin Hausa ba. To da haka duk message ɗinka ma bai ma san me kake yi. Amma zai iya sauraron waƙar ka zai tafi daga Kano zuwa Abuja. Zai iya sauraron full album ɗinka idan dai har kayi irin waƙoƙin da ya kamata ya saurara. Adam A. Zango ya ce kowane mawaƙi zai iya yin fim, amma ba kowane actor bane zai iya yin waƙa. Adam A. Zango ya ƙara da cewa yana tura saƙonni gurare da dama, amma a halin da ake ciki a yanzu ya fi cin abinci da music. Akwai wani ma wanda ya fara tambayar cin wai yanzu an ce ka daina fim sai dai music. Ban daina ba wanda na daina duka na dai fim music. Da aka tambayi Adam A. Zango cewa menene burin shi na gaba, ya bayyana cewa burin shi shine daga arewa ya koma kudu, daga kudu ya tsallaka turai. Da haka tambayi Adam A. Zango cewa menene dalilin da yasa ya kori yaransa, ya bayyana cewa dalili shine sukan yi wani abin da bai dace ba kuma jama'a suna kallon kamar shine yayi. So duka wanda ake ce yara nan ne ba wanda na sani, amma kowane yana amfani da damar alaka da ni, yana yin abubuwan da basu dace ba a rayuwa waɗanda kuma ana kallon cewa ni nake yi ko kuma ni nake sakawa ake yi. Bayyana cewa wannan dalilin ne yasa ya ce kowa ya kama gabansa a cikin yaransa, amma kowa a cikin yaransa yana da daman da zai yi mu'amala da shi. Ya bayyana cewa amma maganar cewa yaransa ne ya yi cancelling ɗin shi. Da kai da Alinuhu dandanan sai a ga ku yau an yi fada, waɗansu su ce yaran ku ne, waɗansu ne suke haɗa ku, waɗansu ce a'a wannan baya son wannan ne. Da haka tambaya Adam A. Zango cewa menene dalilin da yasa suke samun matsaloli tsakanin shi da Alinuhu. Ya bayyana cewa ya ce duk inda aka ce kai shugaba ne ko kai uba ne, ya kamata duk wanda ka kalla a cikin yaranka in ka ce a zauna a zauna, in ka ce a tashi a tashi. Ba wai yaranka su ce ka shirya da wani ko ka bata da wani. Adam A. Zango ya ce ba su taɓa samun saɓani tsakanin shi da Alinuhu ba. Duk wani abin da ake a ce Adam A. Zango ya ce kaza, Alinuhu ya ce kaza, wannan duk yara ne kawai suke shirmensu. Adam A. Zango ya ce shi bai taɓa cin mutuncin Alinuhu ba, haka kuma Alinuhu ma bai taɓa cin mutuncin shi ba. To shi in ga Alin to ya ɗauki hoto selfie kuna tarya manna, to sai rasa to wai wannan faɗan da gina take kula. To duk yaran ne, duk wannan haukan da ake ce yara ana rigima da Ali bai taɓa cin mutunci na ba, ban taɓa cin mutuncin Ali ba, bai taɓa zagi na, ban taɓa. Saboda haka yara ne can suke mutane ma ba su taɓa sani ba sai yanzu da kake wannan magana cewa ba ku taɓa koma wani canjin. Ban taɓa ba, ni da shi ba mu taɓa canji ba, kuma ni ban taɓa, kowane ne ya je social media ko wani guri ya ci mutuncin Ali, wallahi lazim ban taɓa saka wani ya ci mutuncinsa ba. Adam A. Zango ya ce bai taɓa yi ma wani rashin kunya ba, saboda haka in aka yi mashi dole ya ji ran shi ya ɓaci. Ya bayyana cewa dalilin da yasa ake mashi rashin kunya, mutane suna mai kallon yaro, suna mai kallon ɗaukakan da Allah ya bashi ya fi ƙarfin shi ko kuma ya girme shi. Ba kowa bane yaro ne dan ƙauye kaza, ka gane? Yes, confirm ni dan ƙauye ne. Ƙauye aka haife ni, in na nuna maka gidan da na fito ma har Allah ya kawo ni wannan matsayin, ta za ka yi in ba Allah ba wanda ya iya. Wannan masana'antar tana buƙatar a ce akwai respect. Kuma respect ba wai sai dan kamfanin ka ne zai baka respect, a'a dan wanda yake karkashin ka. Idan kai shugaba ne kana da yara 10
ina da yara 10 to ya kamata dukkan su rika ba mu girma ni da kai a maimakon a kai iya naka kawai su kai za su ba girma ba ruwansu da kowa yara na kawai ni kadai za su ba girma ba ruwansu da kowa to ba haka ake a masana'antar ba.